Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rapper. Wayo Allah ni ne. Arab Rapper Production. Mana Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rap. Ana jizma a Kabir Special Rap Prince Style sabon salo na hip hop. Ta'al shuf fulus mal wal nu'ud. Na yi wanka na fito turare arabiyan ud. A duniya kafifa wannan yugul hawa difa. Idan hau kan kowane bit sai yayi laushi fa. Kawo wuta nake kullum laket ko nefa. Ni yadda na ɗau waka kamar yin bacci ne aka tifa. Wulaƙanci sai yar talaka kaji abin haushi fa. Hausa Arab Rapper zafi wane mulkin Buhari. Idan na fita 'yan mata ne ke kawon hari. Zayyan zinare suke kallo na a gari. Rapin ɗina Hausa English har ma Arabiya. An sanni Niger, Germany hatta ma a Saudiya. Ghana, Morocco hadda ma Ethiopia. Dan farin ciki na gaida mutanen Libya. Masoyana maza da mata ina ƙaunar ku. Tun da gani a zahiri kuma ga ku. Sai ku taka rawa sabuwa ce kar ku shakku. Alhaji Yusuf mai gida this year one flow. Ni kadai nake jiga ta beat din ba slow. 'Yan mata sun ganni sun ce hi nace hello. Rap ɗina ya fi ƙarfin lak ɗaya. Rap ɗina ya fi ƙarfin karo ɗaya. Na tafi da imanin samari da 'yan mata gaba ɗaya. Kalamai ne a bakina zai lak buhun ƙaya. Rap ɗina sai dai lakalakai. Rap ɗina sai dai karakarai. Rap ɗina sai dai daladalai. Rap ɗina sai dai yirarirai. Masoyana ina gai da ku. Ku zo fati ragon ruwa ai ba biku. Ɗanyen fulos ya nuna duk saboda ku. Salon rap ɗina ta babbaka su sun zama babbaku. A wajen performing bana ɗaukar raini. Kilin zabit wallahi ba imani. Kuma in na zo lakmoni sai an kalle ni. Ba dan komai ba sai dan iyawa Allah ne ya bani. Duk abin da za a ce na san ciwon kaina. Celebrity artist lazimi na nuni. Wai na kum ya iyalal kal. Hausa Arab Rapper. Kamar yadda kuka baya karewa. Haka shi ma murmushi baya karewa. Ni ne Nafisa Abdullahi take farewa. Imanin 'yan mata ni yake makalewa. Mafi mushkila iPhone na samu kwarewa. Ba kuri mawaka da yawa ai na kerewa. Yo, Hausa Arab Rapper on the beat. Idan yau kai ne, gobe ba kai bane. Rap nake. Arabiya Hausa mulki. The Joe on the mix.